Masu kallon da sauraron mu barkamu da sake saduwa a wani sabon shirin namu. A cikin shirin namu da ke leƙawa cikin masana'antar ta Kannywood, masana'antar shirye-shiryen fina-finan Hausa. Shirin namu da muke lakabi daga bayan jaruman masana'antar ta Kannywood. Shirin namu yana ɗauke da faifan bidiyon wata jaruma a masana'antar ta Kannywood, masana'antar shirye-shiryen fina-finan Hausa. A inda za mu haɗu da ku a comment section. Shin ko kun gane jarumar? Sannan kuma menene sunan jarumar? Kuma a wane fim ta yi shura? Kasancewar ɗaukar tsawon lokaci da jarumar ba ta fito a cikin shirye-shiryen fina-finan Hausa ba, muka ce bari mu sanya muku wannan kacici-kacici. To kafin sanya muku wannan faifan bidiyo, idan wannan shine karon ku na farko na zuwa wannan tasha ta mai albarka ta cikin Afirka, ku danna mana subscribing ku kuma danna mana alamar gararrawa. Kuma ku yi mana liking ku yi comment. Don hakan shine zai ba ku damar samun shirye-shiryen namu na jaruman masana'antar Kannywood din a duk lokacin da muka ɗora.